Yes. Sani. Sam. Fita min da motar nan zan fita. Ta aka yi ne? Wallahi ta ki tashi mota. What? Ta ki tashi? Wallahi na yi mata ki na mata ki ta ki tashi. Tabaraka wa mota aka. Yes, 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 yes. Ai yanzu ma dai irin tajiya ta ki tashi. What? Ya zaka ce min ta ki tashi? Wallahi dai gashi nan dai na mata ki na mata ki ta ki tashi. Mota lafiyayya a ce min ta ki tashi. Wallahi dai gashi nan. Mota ba tsohuwa ba ka ce min ta ki tashi. To dai na mata ki na. Muje na gani. Eh? Muje. Eh? Ko muna da mun ba tafiya ne ba. Wai wata.